Masha Allah, yanzun nan ƙasar Najeriya wato tana ƙoƙarin ganin ta gyara kyakkyawan alaƙanta wato tsakaninta da ƙasar Nijar. To mai sauraro ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka je mu ɗauke da wannan cikakken rahoto namu na wannan rana. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai saurare barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonanmu cikin sauƙi. Wato da zarar mun ɗaura shi a manhajarmu na YouTube zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda muka fara muku matashiya a farkon wannan bidiyo namu, na san idan mai sauraro bai manta ba mun san cewa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya ta tsinci kanta a wani hali na tsaka mai wuya tun bayan shekaru 2 zuwa 3 da suka wuce lokacin da mai girma General Abdurrahman Chani ya amsa mulki a hannun Muhammadu Bazoum. Wannan amsa mulkin da Chani ya yi a hannun Muhammadu Bazoum ya zama wani abin da ya jawo cece-kuce kala-kala, wanda har lokacin ƙasar Najeriya ta yi ƙoƙarin yunƙurin so ta ga ta yaƙi wato ƙasar Nijar. Inda dai Allah ya kauda shaiɗan a cikin lamarin har hakan bai auku ba, yanda wasu malamai daga ƙasar Najeriya suka yi tattaki ta musamman suka zo zuwa ƙasar Nijar aka zauna aka yi maganganu dai har aka cimma matsaya aka dai bar wannan maganan. Daga baya kuma abubuwa suka yi ta tasowa marasu daɗi wanda shi shugaban ƙasar Nijar ɗin yake ganin cewa tabbas ana ƙoƙarin haɗa kai da ƙasar Najeriya a ga an cimma ƙasar Nijar mutunci wato an yi mata ɓatanci, a inda har wasu mawaƙa sukan yi maganganu marasu daɗi suke ta ɓatanci ga shi shugaban ƙasar Nijar kenan, wato ina magana akan wasu 'yan ƙasar Najeriya kenan. Hakan dai ya jajjawo abubuwa kala-kala wanda hatta ɗan ƙasar Nijar da ɗan ƙasar Najeriya sai da abin ya so ya zama musu ba a ga maciji. Har a kafafen sada zumunta sai da wasu 'yan ƙasar Nijar da 'yan ƙasar Najeriya suka ringa zagin junansu. Ɗan ƙasar Nijar yanzu ya ga ɗan ƙasar Najeriya ya zage shi, wanda kuma haka ba daidai ba ne. A koyaushe muna ƙara faɗakar da 'yan uwanmu cewa faɗan manya faɗansu ne, kai ƙarami ba ruwanka bai kamata ka shiga ba. To yanzu gashi nan suna ƙoƙarin su dawo su haɗa kansu kuma su ci gaba da mu'amala kamar yadda ake yi da, tunda ba wani kowa ya san cewa tsakanin Nijar da Najeriya maganan su rabu ma bai taso ba, saboda ɗan jimma ne da ɗan jummai, saboda akwai babban alaƙa a tsakaninmu ƙasashen nan guda biyu da Nijar da Najeriya muna da alaƙa sosai. To maganan wai a daina hulɗa a rabu dama sai dai a ɗan samu tangarɗa irin haka a dawo a ci gaba da shiri, kuma mun san ita rayuwar duniya dama haka take, a shirya a ɓata ne wata rana kuma a shirya.